kai kama daya. me kake gaya mar za ka biya mar bukatu me fa biyan bukatu Allah ne. Dakata ka shigo mana guri. Ka duk bukatun ka za a biya ma. Ka saki cikin ka zo gurin boka hawa. Har ka wanda mu komai bukatun ka za a biya ma. Ka gane ka saki cikin ka bukatun ka wancan ma ba na biya ma ba. Ya na ganshi da komai bukatun ka zan biya ma ka saki cikin ka ha ba. Kai kama daya. me kake gaya mar za ka biya mar bukatu me fa biyan bukatu Allah ne. Dakata ka shigo mana guri. Tam. Na aljanna ta ka kasa. Bari sa mikilago sai me kafa. Yawo mikilago. Ermero. Sai me kafa mana sai me yake jira? Wannan hanyar ka dauka? Wannan harkan dauka kuma harkan nan harka ce mai kyau ta bokancin nan. Mahaifin kafa mutumin kirki. A gabar muka yi karatun alkur'ani da shi karkashin turmin dakan tilawa allo. Dan ko da cewa gabas ba. Kai ta mutuki da alkur'ani shine Allah zai biya ma bukata. Wannan hanya ba hanya bullewa bace. Ci gaba da mun duba. Za ka duba ma. Ko kai ma mai kilagon da yar mai rodin kai ma kai da ita. Can wayar aka ganta ko? Wannan na yadda da aikin sosai in je na zo yana biya mun. Allah ne din mai biyan bukata. Wannan haka yake. Amma kuma mu ma muna to ya malam ga wannan ne. Anan aka same ta a wannan harkar bokanci. Yanzu a harkar bokanci bari a sa da hannun hagu. A harkar bokanci har ka samu naira 1000 ka bani? A ita aka samu. Ana samun ma fiye da haka. Kai fa kaji. Tashi ne babu ko sisi. Na to wajen gurin malam Kalimu kuma muka abin da ka ga dai abin nan a gaban ka. Yanzu 1000 nan mu karɓa ko ko ba. Tunda dai kuɗi ne mu karɓa ko sadaka a yi da su. To kaji. Dan malam ya ce ma a ta kuɗin. Ya ma mar sadaka ko? Da man ga Hajiya Kulu na tashi ko gidanta ban je ba saboda. Duba. Aga mutanen suna yaro Allah ya tsare. Da shi kenan. A ci gaba. Za a ci gaba. Ai muna ganin ci gaba. Muna ganin ci gaba sai muna samu ba sai na tura gida a gaida mama. A gaida su mama.